أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. bayan haka ina yi wa ƴan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan, sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau mun haɗu a wannan safiya mai albarka ta 13 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1443, wanda shine daidai da 14 ga watan Afrilu shekara ta 2022 miladiya. Jiya mun kwana akan bayani kuma tattaunawa akan abin da ya shafi ma'anar isti'aza da basmala. Yau insha Allah ta'ala muke roƙon Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai kwai da komai da ya mana muwafaqa ya sa mana albarka, ya ba mu damar tattaunawa akan abin da ya shafi ma'anar suratul Fatiha da kuma abin da ta kunsa na sako. Malama bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. wannan mun tattauna akan shi a darasin da ya gabata. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, ubangijin talikai. Ai, dukkanin abin da ake nufi da godiya da yabo, wanda wani bawa ko wani abin halitta zai yi, to an tattara shi ga baki ɗaya, ya zamanto mafificin wannan yabo da mafificiyar wannan godiya da za a yi ga kowane irin abin halitta ne, bai kai irin yabo da godiya da za a yi mawa Allah subhanahu wa ta'ala ba, bisa cancantarsa da dacewarsa da hakkin da yake da shi akan bayinsa na su gode masa kuma su yaba masa. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Dukkanin wani abu da ka sani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, to lallai ne yana tasbihi kuma yana godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Irin yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama ko ya ƙaddara mishi ɗabi'arsa ta kasance, bai zama lallai da ni da ke mu gane yanda dabba take yi wa Allah godiya ba, bai zama lallai mu gane yanda bishiyu da tsirrai suke yi mawa Allah godiya ba, saboda wannan ya kaɗai ta ne a cikin iliminsa da saninsa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma imani da haka ɗin wajibi ne a gare mu, kuma mu sani cewa matuƙar cewa halittun Allah waɗanda ba su kai ɗan adam daraja da kima da ɗaukaka da irin yadda Allah ya ba ma wa ɗan adam ba, in har za su gode ma wa Allah subhanahu wa ta'ala, to lallai ya fi zamantowa bisa cancanta da wajibci ɗan adam ya zamanto shi ne ya siffanta da siffar godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Allah ya karrama shi kamar yadda ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, walaƙad karramna bani adam, ya karrama shi, ya azurta shi da hankali da tunani da zai rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, ya san alkhairin da aka yi masa, ya san sharrin da aka yi masa. Da haka idan har Allah ya ba mawa bawa wannan tunani a matsayinsa na ɗan adam, to shi ne ya fi cancanta da ya gode ma wa Allah subhanahu wa ta'ala a bisa irin tarin ni'imomi da ya masa. Allah subhanahu wa ta'ala yana cancanta a yaba masa ne saboda abubuwa manya guda biyu: sunayensa masu kamala da siffofinsa da suke cikakku wanda babu naƙasu ko tasgaro ko koma baya a cikinsu. Kuma sannan Allah subhanahu wa ta'ala gare shi ne kaɗai ake godiya wadda take amsa sunan alhamdu. In an ce alhamdu, to ana nufin gwamawa tsakanin yabo
da dukkanin wani lafazi na kambamawa da yadda da cewa wannan wanda ake yi wannan lafazin an yadda ya fi an yadda ya bayar an yadda yana da daukaka an yadda yana da buwaya dan haka in an ce alhamdulillah to kamar wata ibada ce da ba wanda ake yi mawa wannan ibadar sai Allah subhanahu wataala ba wanda ake yi mawa amfani da wannan lafazin gurin nuna godiya da girmamawa sai Allah subhanahu wataala Allah yana faɗi ko yana gaya mana irin yanda bayinsa muminai suke yawaita gode mishi suke yawaita yabo a gare shi a wurare daban-daban a cikin alkur'ani walahul hamdu fil ula wal akhirah Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa shine abun godiya shine abun yabo a farko da kuma ƙarshen al'amari sanna Allah madaukakin sarki ya kuma cewa alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين waɗannan ayoyi da ire-irensu masu yawa a cikin alkur'ani mai girma suna nuna yadda Allah madaukakin sarki yake umarni da a gode masa a wasu lokutan kuma yake hakaito aikin bayinsa muminai da suka kasance suna yabansa yabo ba irin wanda zan yi miki ba yabo ba irin wanda zaki mun ba godiya ba irin wanda zan yi miki ba godiya ba irin wanda ke zaki mun ba yabo da godiya wanda ya dace ga zatinsa da sifatsa da daukakar sha'aninsa dan haka dai yana da kyau mu sani cewa abin da ya shafi yabo ga Allah subhanahu wataala da godiya a gare sa yabo ne wanda yake shi kadai ya cancanta da a yi masa a irin lafazin da shi kadai za a yi mawa amfani da shi a irin yanayin da ba wani wanda yake da haki a yi mishi wannan yabon sai Allah subhanahu wataala malamai sun tattauna a yaren larabci menene bambancin da yake tsakanin alhamdu da ashukru mu yanzu a Hausa idan muka tashi galibi yanda muka taso muka ji ana fassarawa za a ce alhamdulillahi rabbil alamin dukkan godiya ta tabbata ga Allah innal hamdalillah godiya ta tabbata ga Allah alhamdulillahi Allah mun gode maka ko Allah na gode maka haka muka saba ji ana fassara alhamdu amma a hakikanin gaskiya a yaren larabci in aka ce alhamdu da ashukru suna da wani nau'i na bambanci ta yanda alhamdu ta dauki ashukru ta shigar da ita cikin ta fuskar ma'ana bawa idan zai yi godiya ga Allah subhanahu wataala to zai gode mishi ne yana yaba mishi yana kamba ma mishi kuma yana nuna ya yadda da ni'ima da yayi mishi dan haka shi sa malamai suka ce alhamdu ma'ana an zo an ce alhamdulillah to ana yin ta ne saboda kamala ta Allah subhanahu wataala ta fuskar sifofinsa da kuma kyautatuwar sunayensa da ayyukansa in ku aka zo aka ce ashukr to ana magana ne akan nau'in godiyar da bawa zai yi wa Allah subhanahu wataala saboda wata ni'ima da Allah ya azurta shi da ita shi sa sai mu ga yanzu anan gurin alhamdulillahi rabbil alamin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala ubangiji ko mamallakin talikai a nan gurin za mu iya cewa ta hada da Allah ya yi wa bawa ni'ima ta yanda ya samar da shi daga babu don haka yana mai godiya yana girmama shi yana ɗaukaka sha'aninsa a nan to amma idan muka zo ashukru Allah ya ce wala in shakartum la azidannakum idan kuka gode min zan ƙara muku to godiya a nan gurin shin ta bayu tana zamantowa daidai ne da godiyar da take cikin alhamdu ba iri ɗaya bace ba domin waccan godiyar ta alhamdu ta kunshi abin da dama an riga da an yi maka shi tun kafin ka san kai wane ne kai kafin ka san kanka an yi maka tarin ni'imomi kana godiya saboda Allah ya samar da kai daga babu ya azurta ka yayin da baka da komai ya yi maka ni'ima yayin da baka mallaki komai ba ya kare ka daga mugun abu yayin da baka isa ka kare ma wa kanka ba amma nan gurin ashukuru
ana magana ne akan wata ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya azurta ka da ita. Shi yasa yace in ka gode min sai in ƙara maka. Da haka bambanci kenan da yake a tsakanin ashukuru da alhamdu. Yanzu zan iya cewa hamidullah, na gode wa Allah subhanahu wata'ala. Sannan zan zo ne in ce ashkurullah. Hamdala ta shanye wannan shukran din da nake so in mika ta ga Allah subhanahu wata'ala. Da haka godiya ga Allah tana zamantowa ne a sifa wadda take mafi kamala idan bawa yayi amfani da lafazin alhamdulillah. Abu na biyu da yake ƙara bambance tsakanin alhamdu wa shukur ta wata fuska kamar yadda malamai suka ambata shine alhamdu yakunu bil lisani faqat. Yayin da mutum ya tashi yin alhamdulillah da harshensa yake yi kuma zuciyarsa tana kudure cewa lallai da gaske godiyar yake yi ga Allah subhanahu wata'ala. Amma aka zo magana a shukur to ana magana ne akan abin da mutum zai kudure a zuci da abin da mutum zai furta a baki da kuma ayyukan da mutum zai yi da wannan ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya masa. Dukka wannan suna cikin ashukur da bawa zai yi wa Allah subhanahu wata'ala akan wata ni'ima da ya azurta shi da ita. Shi yasa da Allah ya ce wala in shakartum la azidannakum. Malamai suka ce daga cikin hanyoyin da bawa zai kasance ya gode wa Allah subhanahu wata'ala akan ni'imar da ya azurta shi da ita, ya gode mishi da harshe, sannan ya yi amfani da wannan ni'ima da Allah ya bashi ta hanyar da Allah yake so. In Allah ya azurta ki da gani, to ki yi amfani da wannan ganin naki gurin abin da yake na halal. In Allah ya azurta ki da ji, to ki yi amfani da wannan jin naki ta hanyar jin abin da yake halal ne a shari'ance. Kar ki kasance mai jin kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe da gulma da kaza da kaza da kaza cikin ayyukan da Allah baya so. In Allah ya azurta ki da lafiya ta gangar jiki, to kar ki yi amfani da wannan lafiya taki gurin saɓa masa. Ki yi amfani da ita gurin kyautata masa, gurin bautata masa, gurin neman ƙarin kusanci da shi. Wannan yana daga cikin cikar ma'ana ta abin da ya shafi godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Amma yau in Allah zai azurta ki da wani abu na ni'ima, ki kwana kina cewa alhamdulillah, ki yini kina cewa alhamdulillah, alhalin baki amfani da wannan ni'imar da Allah ya baki ba ta hanyar da Allah subhanahu wata'ala ya yadda da ki yi a kanta, to kin rusa wannan godiyar taki. Dole ne ki haɗa tsakanin faɗa a baki da kuma aikatawa a cikin zuciya. Mu sani cewa dukkanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da shi na ni'imomi, to lallai zai tambaye mu akan wannan ni'ima yaya muka gudanar da ita, kuma yaya muka biyar da ita. Shin mun biyar da ita ta hanyar da Allah da manzansa suke so suka yi umarni, ko kuma mun biyar da ita bisa soye-soyen zuciyarmu? Allah ya kiyashe mu. Da irin kwatankwacin waɗannan bayanai da waɗanda ma suka fi su faɗi, malamai suke gina cewa lallai akwai bambanci tsakanin alhamdu da ashukuru. Sannan kuma malamai suna faɗin cewa alhamdu a ammu min ashukur, ma'ana alhamdulillah faɗinta ya fi faɗi da faɗin ashukurillah ko ashkurullah. Saboda kamar yadda na faɗa ɗazu, ita alhamdu ta haɗiye ashukur ta shigar da ita cikinta, amma ashukur ba ta haɗiye alhamdu ba. Kowanne yana a mazauninsa. Sannan kuma a wani fannin kuma sai suka ce ashukur a ammu min alhamdu, a wani ɓangaren kuma ashukur ya fi faɗi sama da alhamdu. Ta wani ɓangare ne suka ce? Ta ɓangaren da ake nunawa ko ake aikata ɗaya daga cikin waɗannan ibadu guda biyu. Ma'ana alhamdulillah zan faɗe ta ne da baki, amma godiya ga Allah fa ta haɗa da abin da zan ƙudurta a zuciya, ta haɗa da abin da zan faɗa da bakina, kuma ta haɗa da aikin da zan yi a zahiri. To in muka kalli wannan ɓangaren sai mu ce ashukuru ta fi faɗi ta fuskar ayyukan da za a aikata gurin tabbatar da irin wannan nau'in godiya. In kuma muka kalli ɓangaren menene dalilin da yasa ake yin godiyar ita karan kanta, to sai mu ga alhamdu ta fi faɗi akan ashukuru. Ina fata mun gane. Duk da yake akwai malaman da suke ganin cewa ita karan kanta alhamdulillah kalma ce da mai godiya ga Allah subhanahu wata'ala zai yi amfani da ita gurin isar da godiyarsa. Ma'ana suna ganin ai da alhamdulillah da ashukur
kamar ashukur shine aikin alhamdulillah kuma ita ce kalmar da za a bi gurin isar da wannan godiya. Suka bada misali cewa ku duba duka ayoyi ko galibin ayoyi da suke cikin alqur'ani mai girma wanda suke magana akan alhamdulillah, sawa'ul labari Allah subhanahu wataala ya bayar na wasu daga cikin bayinsa mu'minai wanda suka kasance masu gode masa ko kuma umarni yake yi da a gode masa, za mu ga abin da zai biyo bayan wannan alhamdulillah din, to wata ni'ima ce da Allah ya yi. Kamar irin daga cikin ayoyin da muka karanta da ju, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala wanda ya saukar da littafi ga bawansa. To menene dalilin godiyar a nan gurin? Suka ce saukar da littafi. Saukar da littafi shine ni'ima. Godiya aka zo a yi, to lafazin da za a yi godiyar da shi shine alhamdulillah. Wannan ita ce fahimtar wasu malaman. Sannan sai kuma cewa alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. A nan menene dalilin godiyar? Allah ya fifita wani sashin bayinsa mu'minai akan wani sashin, don haka suna godiya a gare shi ta hanyar amfani ko furta lafazin alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya tseratar da mu daga me mutane ko wasu al'umma waɗanda suke azzalimai. To sai suka ce duk in ka kalli ire-iren waɗannan ayoyin za ka ga godiya ce, amma ta hanyar amfani da lafazin alhamdulillah. Da haka su ba su ɗauka cewa alhamdulillah da shukur suna da rabewa da juna ba, sun ɗauka cewa ashukur shine mai aikin, alhamdulillah shine lafazin da za a yi amfani da shi gurin isar da wannan godiya. Ala ayi halin, mun yadda cewa Allah subhanahu wataala shine ya samar da mu daga babu, kuma ya azurta mu da tarin ni'imomin da ba za mu iya lissafe su ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, inda za ku zauna ku ce za ku ƙididdige ni'imomin Allah a kanku, ba ku isa ku iya ƙididdige su ba. Don haka yana da haƙƙi kuma ya wajaba a kanmu na mu miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wataala, wadda take cike da yabo da kambamawa da ɗaukakar sha'ani wanda ba wani bawa ko wani abin halitta da za a yi mawa irin wannan nau'in godiya. Ta kaɗaita ne a gare shi shi kaɗai, saboda kamalarsa ta siffofi da kuma kyawawan sunayensa da kuma kyawawan ayyukansa a kan bayinsa. To idan muka kalli wannan sai mu ce alhamdulillah. Alhamdulillah ya iya lafazin shi kaɗai ba tare da ƙarashewa izuwa ga ƙarshen ayar ba, ma'ana kalmar kaɗai alhamdulillah, godiya da yabo da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wataala. Faɗin wannan lafazin shi kaɗai ba tare da ƙarashe shi zuwa ƙarshen ayar ba yana da nassoshi wanda suka inganta daga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da suke nuna cewa annabi ya yi umarni ko ya kwadaitar da a faɗi wannan jumla a wurare daban-daban. Mai atishawa, yayin da ya yi atishawa annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da a ce mai alhamdulillah. Yayin da mutum ya kwanta ya yi mafarki, wani mafarki wanda ya mishi daɗi a cikin zuciya na kyakkyawan abin da ya gani, idan ya farka annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar ko ya yi umarni da a yi mai a furta alhamdulillah. Yayin da mutum ya ci abinci ko ya sha abin sha annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da a faɗi alhamdulillah. Sutura idan ka zo za ka saka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alhamdulillahi alladhi kasani hadha thawb wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, godiya ce ga Allah subhanahu wataala. Dukkanin wata ni'ima da Allah subhanahu wataala ya azurta mu a ita, to ya kamata mu gode mata. Wannan misalai ne kaɗan na daga cikin irin mawaɗin, ma'ana wuraren da ya kamata ko yake da dalili mai ƙarfi a cikin shari'ar musulunci na yanda ya kamata a rika ambata kalmar alhamdulillah a matsayin zikiri da zai ƙara wa bawa kusanci ga Allah subhanahu wataala, sannan kuma ya fassara ma'anar godiyar da yake yi ga Ubangiji Maɗaukakin a kan wannan ni'ima da ya yi masa ko wannan falala da ya azurta shi da ita. Ya isa faɗin alhamdulillahi falala kaɗai, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi wanda Imam Nasiruddin al-Albani ya inganta wannan hadisin
na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafificin zikiri, mafificin ambaton Allah shine faɗin la ilaha illallah. Babu wani zikiri da ya kai wannan zikiri falala, kamar yadda mafificiyar addu'a ita ce faɗin alhamdulillah. Da haka alhamdulillah faɗinta a matsayin ibada, faɗinta a matsayin jumla, wani wata ibada ce wadda take mai matsayi da ƙarawa bawa kusanci ga Allah subhanahu wataala, kuma take fassara godiyarsa da yabansa da ɗaukakar sha'ani da bawa yake ganin Allah subhanahu wataala ya kai na matsayi a kansa. Rabbil alamin, ubangijin talikai, shi kaɗai yake da mallaka, cikakkiyar mallaka wadda ta ƙunshi halitta, ta ƙunshi rainu, ta ƙunshi kulawa, ta ƙunshi jujjuya al'amura. Ba wani wanda yake ya mallaka da ya isa ya yi mallaka kwatankwacin mallakar da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa bayinsa, kwatankwacin mallakar da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa abin halittarsa. Duk irin ƙarfin mulkinka da ƙarfin ikonka kana da iyaka, domin za a kai izuwa ga inda baka isa ka amfana ba, baka isa ka yi komai ba, baka isa ka hana ba, baka isa ka daƙilar ba, baka isa kuma ka sa ba, sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda kuma ya ba da dama, ya ga dama wannan abin ya kasance. Da haka mu sani cewa mallaka ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala mallaka ce wadda take jumlatan wa tafsila. A dunkule Allah ya mallaki bayinsa, sannan a rarrabe ya mallaki dukkanin wani abu wanda yake da alaƙa da wannan bayin. Da haka ar-rabbu suna ne da yake fassara cikar mallaka. Shi yasa malamai a yaren larabci suke cewa ar-rabbu ba a faɗanta da kowa ko akan kowa sai ga Allah maɗaukakin sarki shi shi kadai. Yayin da aka tashi za a haɗa ta, ana so a jingina ta ga wani, to sai dai a yi mata idafa. Kuma ba za a wannan ita sai dai a ce rabbul bait, mamallakin gida, amma ba za a ce ar-rabbul bait ba, saboda wannan ta Allah ce kadai, bai kai tarayya da kowa a ciki ba. Da sauran misalai, idan ya zamanto ina mallakar wani abu na duniya, kamar misali mu ce mota, kamar abin hawa, kamar kaza, dukkanin wannan mallaka ta bawa, to mallaka ce wadda take taƙaitacciya mai iyaka. Akwai inda za a je kai da kanka, ko ba a gaya maka ba ka san an zo magariyar tikewa, dole ne a nan gurin ka yi saranda, ka miƙa wa Allah lamarinsa, domin mai Ubangiji shi ne kaɗai yake da wannan cikakkiyar mallakar. Allahu khaliqu kulli shay wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shi ne ya halicci komai, shi ne ya halicci komai, duk wani abin halitta kullu a nan aka ce ya game komai wanda ba shi ba. Da haka duk wani abu da kike ji da kina ganin kin mallake shi, to ba ki da ƙarfin juya shi, iyakar juya wadda zaki tana da iyaka takaitacciya, da akwai inda in an dara baki isa ki amfana ba, baki isa ki cutar ba. Yudabbiru al-amra min as-sama'i ila al-ard, Allah shine yake jujjuya al-amra. Ashe bayan mallaka juyawan ma da sarrafawar baki isa ba, ban isa ba, ban isa ba, sai yanda ya so, sannan zai ba mu dama da ikon da za mu iya sarrafawa bisa, yana biyo bayan dama da ya ba mu na mu sarrafa wannan abu. Da haka in kin ga kin sarrafa abu, ko kin juya shi, ko kin yi wani ƙulla-ƙulla al'amari ya rushe, to kar ki ɗauka iyawarki ce ko dabararki ne, mai ba da damar ne ya ga dama, ya ba ki damar da za ki aikin kuma ya tasiri. Inda ya so sai ki wahala, ki yarfa gumi, ki kai goro, ki kai mari, kuma ki gama gaba ki dai abin da kike so din ba zai yiwu ba. To amma sai ya iya baki dama ki yi, kuma ta iya yiwuwa wannan damar da zai baki ta kasance jarabawa ce a gare ki, ko ni'ima ce a gare ki, gwargwadon yanda kika kulla a zuciyarki na yanda kika nufaci wannan aikin ko wannan al'amarin da zaki. Da haka dole ne mu yi yabo ga Allah subhanahu wata'ala a matsayinsa na wanda yake da cikakkiyar mallaka akan bayi. Da haka a dunkulan an ce alhamdulillahi rabbil alamin, kama ana ba mu wani dalili ne da yasa za mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, saboda shi ne ya mallake mu cikakkiyar mallakar da babu wani wanda ya isa ya mallaki abu irin mallakar da Allah subhanahu wa ta'ala ya maliki yawmiddin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da faɗa mana a cikin wannan sura mai albarka, ya ce maliki yawmiddin, kamar ana ɗorawa ne akan zancen da ya gabata,
alhamdulillah din nan me isa za a ci gaba ko za a yi godiya ga Allah subhanahu wataala bayan kasancewar shi ubangijin talikai sai ga wani dalilin ya kuma biyowa baya saboda kasancewar shi mai mulki ko mamallakin ranar sakamako na'am afwan arrahmanir rahim na sa a raina ba zan yi arrahmanir rahim ba saboda mun fassara ta jiya gurgudan abin da dama ta bayar a cikin basmala shi sa kai tsaye sai tunani na ya tafi akan malik yawmiddin arrahmanir rahim Allah ya ci gaba da gaya mana daga cikin sunayensa kyawawa da siffofinsa masu kamala arrahmanir rahim wanda kamar yadda na faɗa jiya mun yi bayani mai tsawo akan abin da ya shafi wannan sifa guda biyu ko waɗannan sunaye guda biyu na Allah subhanahu wa ta'ala malik yawmiddin Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da gaya mana cewa shi ne mamallakin ranar sakamako shi ne mai cikakkiyar mallaka da sarrafa ta yanda ya ga dama a wannan rana duk wani mai mulki a ranan nan bai isa ba bai kai ba inda za a zo a yekuwa daga murya a ce ina wane a wannan rana duk yanda yake ganin yana da mulki yana da isa yana da dama a duniya bai isa ya daga kokansa ba domin an je gaban shugaba wanda babu irinsa an je gaban mai halittar da ba wani wanda yake a gabansa shi ne mai zartarwa a wannan rana shi ne mai cewa ga yanda za a yi kuma dole a bi kowane bawa yana cikin hali na jin cewa bai kai ba bai isa ba yana cikin tsoro da dardar da tashin hankalin na menene abin da zai biyo baya yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a ranar da wata rai ba ta mallakar wani abu akan wani bawa wanda ko akan wani rai na yanda za ta yi mata shi na isani ko na cutarwa kowa a ranar nema yake yi kowa a ranar mafita yake nema an je gaban mai mulkin masu mulki wanda babu wani mai mulki wanda ya kusa da shi ma ballantana ya kai shi ko ya wuce shi malamai na qira'a ta alqur'ani suna karanta wannan kalma ta maliki a yanayi guda biyu imam ko alqari asim ibn abin najud al-kufi da abi hamza al-kisa'i sun kasance suna karanta wannan kalma da maliki ragowar qari'ai kuma suna karanta ta da maliki to bari mu gani shin in an ce maliki da maliki duka dai kalmomi ne guda biyu da suke samu asali daga al-mulk mulki to amma canjin wasalin yana da wani nau'i na ma'ana da zai ƙara fitowa da shi fili kuma ya ƙara wa ɗayar haske akan ɗayar malamai suka ce maliki yana nufin mai cikakkiyar mallaka da yake sarrafa ta yanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama a yanayin da ya ga dama shi yasa ya faɗa yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi idni ba wani wanda ya isa daidai da gyaran murya yayi ballantana ya furta wata makana a wannan rana sai da izini na ubangiji subhanahu wataala sai suka ce kuma maliki yana nufin mai cikakken iko ta yanda zai ba da umarni ya hana ya kuma sa a yi ba tare da wani ya isa ya sa mishi hannu a cikin wannan hanawar ko sakawar da haka waccan maliki tana nuna cikakkiyar mallaka wannan kuma maliki tana nuna cikakken iko da haka in aka dauke su duka a cikin wannan lafazi ko bambancin wasali guda biyu za mu ga suna ƙara ma wa junansu ƙarfi ne limanil mulkul yawm lillahi alwahidil qahhar shin waye wani wanda ya isa wane ne wani mai mulki a wannan rana ba wanda ya isa sai Allah subhanahu wataala shi kadai almulku yawma idin alhaqqu lirrahman wa kana yawman ala alkafirin asira wannan rana ce ta tashin hankali da furgici ga kowa a cikin halittun Allah amma kafirai da wanda suka bijirewa umarnin Allah da wanda suka kasance suna aikata sako ga Allah to suna cikin tashin hankali da damuwar na menene abinda za su samu na sakamako shin akwai mafita ko babu kowa yana cikin tsoro da dardar da halin furgici addin ko yawmuddin malamai suka ce anan gurin nasi ya zo karara inda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake nuna cewa yawmuddin ita ce yawmul jaza ranar sakamako ranar alkiyama kamar ka ce to wannan yana daga cikin sunaye na ranar alkiyama ranar da Allah subhanahu wataala zai yi sakamako ga bayinsa wanda ya aikata kyakkyawa Allah ya azurta shi ya bashi makoma cikin rahamarsa ya azurta shi da aljanna Allah ya samu a ciki wanda kuma
yayi kuskure ko ya kasance ya kafirce wa Allah subhanahu wata'ala, to Allah subhanahu wata'ala sai ya azurta shi da makoma wadda take ba a fata ita ce wuta, wal iyazu billah, Allah ya kiyashe mu. Fa kama tudin tudan, abinda ka aikata gwargwadon abinda ka aikata na aiki wanda yake kyakkyawa na neman kusanci da Allah subhanahu wata'ala, wanda yake biyo bayan cikakken imaninka ga Allah subhanahu wata'ala, to gwargwadon yanda zaka samu sakamako wanda yake mai kyau, bal ma ka ƙara samun ɗaukaka a gidan aljanna sakamakon wannan ayyuka da ka aikata sama da wataƙila wanda waninka ya aikata. Allah ya dace mu, ya ba mu dacewa, ya azurta mu da kyakkyawan sakamako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da faɗi a cikin wannan sura mai albarka, gare ka ne kadai muke bauta kuma gare ka ne kadai muke neman taimako. A nan gurin kamar ka ce bawa da yake karanta wannan sura yana ƙara tabbatarwa da Allah subhanahu wata'ala cewa ya yadda da cikar mulkin Allah a kansa, ya yadda da ikon Allah subhanahu wata'ala a kansa, ya yadda da cewa ba wani wanda ya cancanta da abauta masa sai shi shi kadai, ya yadda da cewa ba wani wanda za a nemi taimako a gare shi cikin irin nau'in taimakon da ba wanda ya isa ya aikata, ba wanda ya isa ya bada dama sai Allah subhanahu wata'ala. Da haka malamai a nan gurin suke cewa iyyaka na'budu, taqdimin wannan maf'ulun bihi din da aka yi na iyyaka akan fi'il din na na'budu wa nasta'in, an yi shi ne saboda a iyakance, a nuna tsananin iyakance cewa bautan nan cikakkiya da neman taimakon nan cikakke ba ga wanda za a yi shi sai ga Allah subhanahu wata'ala. La'alla da an sa cewa iyaka ta zawo a baya sai ya zamanto na'budu iyaka wa nasta'inu iyaka, za mu nemi ko kuma za mu bauta maka kai kadai, kuma za mu nemi taimako a gurinka, za mu nemi taimako a gurinka kuma za mu bauta maka, to ta iya yiwuwa wani ya shigo a ƙarƙashin haka ɗin, amma gabatar da cewa gare ka ne kadai to ya kore kowa. Da haka wannan kamar alƙawari ne bawa yake ƙullawa tsakaninsa ga Allah subhanahu wata'ala na cewa zai iyakance bautarsa gare shi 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 kadai. Idan zan yi sallah in yi ta saboda Allah, in zan yi azumi in yi saboda Allah, in zan yi sadaka in yi saboda Allah, dukkanin wani nau'i na ibada ta yanda ma'anar ibada take na cewa wani aiki ne ko wata magana ce da bawa zai yi ta saboda neman yardar Allah subhanahu wata'ala, to kar in ɗauke ta in sarrafar da ita izuwa ga wani Allah subhanahu wata'ala. Ko menene ki yi ƙoƙarinki sabarwa da kanki, ki tarbiyyanci zuciyarki na cewa ki ɗayanta Allah subhanahu wata'ala a cikin ayyukanki, ki nemi yaddarsa shi shi kadai, ki tsananta ikhlasinki, ki yi ƙoƙari ki yaƙi shedan wannan ja'in jaɗin da shedan yake yi da bayi a cikin zuciya. Ba wai wani abu bane ba na cewa kai baka tsoron Allah, a'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin hadisi wanda yake ingantacce cewa shedan yana neman yanda zai iya halakar da ɗan adam, yanda yake gudana a cikin jikinsa kamar yadda jini yake gudana a jikin ɗan adam. To don haka kullun kikikaka kuke yi ke da shi, muke yi mu da shi, ya ja mu ja, ya ja mu ja, domin me shi alƙawari ne dama ya ɗauka a gaban Allah na cewa sai ya halakar da bayi. Don haka baya raina kowace irin gaba duk ƙanƙantarta da zai ja ki aikata wani abu ba don neman yardar Allah ba, domin shi dama fatan shi ya samu ya ja rundunar mafi yawa a cikin jinsin ɗan adam, domin shi dama korarre ne daga rahmal Allah, kuma neman mabiya yake yi wanda za su kasance sun share kashi sun yi tarayya da shi a cikin wannan korewa da Allah ya masa daga rahamarsa. Don haka ki iya bakin ƙoƙarinki, ki sabarwa da zuciyarki duk abin da za ki na alkhairi, to ki sa Allah a gaba, ki sa neman yardar Allah ta zamanto a gaba. Kina cikin yi shedan zai iya kawo miki farmaki, kar ki yadda ki ce ai tunda na kulla niyya tun farko shikenan, a'a, ki yi kokari ki yaƙe shi iya ƙarfinki, domin baki da wani abokin gaba da ya kaisa, baki da wani wanda yake zaki yaƙe shi a rayuwarki gabaki ɗaya kamar wa, kamar shedan, domin shi neman ki yake yi fafur so yake ki halaka, ke kuma so kike lallai kina fatan ki kasance a cikin fi'a ko wani yanki na ɗan adam wanda za su kasance sun samu rabauta da samun kyakkyawan sakamako a gurin Allah subhanahu wata'ala.
da haka kuki shiyoyin juna ne ke da shi. Karki sakan mai ragamar da zai yi tasiri a kanki sama da yanda ya kamata a ce kin bashi dama. Akwai lokutan da yakan iya cin galaba a kanmu saboda rauni irin na dan adam, amma karki bari wannan lokuta su kasance su ne mafiya yawa. A ki yi kokarin har kullun ki rika yaki da shedan gurin duk abin da zaki na ibada ya kasance kin dayan ta shiga Allah subhanahu wataala. Sannan ki nemi agajin Allah subhanahu wataala akan komai da zaki na bautata mishi. Dukkanin wani al'amari da zaki a rayuwarki wanda ya kunshi bautar Allah, ya kunshi rayuwarki ce ta yau da gobe, to ki nemi agajin Allah akan wannan al'amari. Sai Allah subhanahu wataala ya taimake ki, ya baki nasara, ya baki dacewa. Ki kiyaye dokokin Allah, ki mai biyayya, sai Allah ya taimake ki. Kamar yanda hadisi ya inganta, wanda ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ban manta ba, Mu'adh bin Jabal yake cewa wata rana ya kasance yana tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan abin hawa, sai annabi yake ce mishi, ya kai dan yaro, in gaya maka wasu kalmomi wanda za su amfane ka, ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mu nemi neman yaddar Allah subhanahu wataala, mu ikhlasi a gare shi sai ya taimake mu. Kamar haka ne wannan hadisin ya ƙara fito da abin a fili. Duk abin da zaki in kika nemi taimakon Allah, kika nemi agajinsa, kika bautata mishi, shi kadai sai ya taimake ki akan al'amuranki a cikin rayuwarki baki daya. Da haka dai mu sani cewa ibadar mu kadai za ma mu tsantsanta ta ne ga Allah subhanahu wataala, ba tare da mun hada shi da wani abu cikin bauta ba. Sannan neman taimakon mu da agajin mu ya kasance ga Allah ne kadai, ba ga wani ba, domin wasu sukan iya dacewa a gurin tabbatar da iyyaka na'budu, amma in aka zo iyyaka nasta'in sai a samu matsala. Wata ta yi imani da Allah, ta yadda shi ne mai iko, shi ne mai juya al'amura, shi ne ya halicce ta, shi ne kaza, amma da an shiga wani hali na matsi, wani tashin hankali ya sako kai, to sai kiga an samu matsala a nan. Wataƙila shedan ya iya wasafta mata cewa bari ta je ta nemi agaji a gurin wani, bari in je wurin malami addu'a zai yi min, bayan ba malami bane ba, muna malamai ne, yana amfani ne da sunan malami saboda ya fito ko ya kawata abin da yake aikatawa na barna, ya koye shi daga ciki. Sai a samu matsala a nan, wata dan samu matsala da miji sai a tafi can, wata ta samu matsala da abokiyar zama sai a tafi can, wata ta samu matsala a kasuwanci sai a tafi can, kai wasu ba ma matsalar suka samu ba, kasuwancin ne ake yi sai a ga a bari sai an hada da ƴan wa'innan abubuwan dan a samu kasuwa, mijin ne ake zaune da shi sai a ga sai an hada da wa'innan abubuwan sannan za a mallake shi, kishiyar ana zaune da ita gani ake yi sai an bi wa'innan hanyoyi sannan za a samu daukaka a kanta, wanda wannan kuskure ne, kuma yana daga cikin abin da yake barazana ga rayuwar mata a bangaren abin da ya shafi imani da kyautatuwar aqida. Da haka mu kiyaye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mu yi ta tun karfin mu, domin a cikin ta ne nasarar rayuwar mu da rabautar mu ranar gobe kiyama gaba ɗaya yake a tattare a ciki. Allah subhanahu wataala ya mana muwafaka. Bismillah. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa اهدنا الصراط المستقيم, ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Ma'ana a nan gurin kamar mai karanta suratul fatiha yana roƙon Allah subhanahu wata'ala cewa ya shiryar da shi, ya kuma tabbatar da shi akan hanya wadda take madaidaiciya, hanya wadda take ta neman yaddar Allah subhanahu wata'ala, hanya wadda take ta neman kyakkyawan sakamako, wato samun rabauta da aljanna ranar gobe kiyama. Al-mustaqim, wanda babu wani karkata a cikin shi, babu wani tuntuɓe a ciki, hanya ce wadda take miƙaƙƙiya ɗoɗar, babu kwane-kwane, babu kwazazzabo a ciki, hanyar Allah subhanahu wata'ala a miƙaƙƙiya ta ɗoɗar. Duk wanda ya bita, to zai ji a zuciyar shi cewa lallai da gaske ya bi hanyar Allah, domin ita hanya ce da babu kwalo-kwalo a cikinta, hanya ce wadda take waziha, a bayyane take. Wanda ya so ko ɓata ya so ya ja shi, shine zai riƙa ganin kamar akwai damuwa, akwai kwane-kwane, akwai wahala, akwai tuntuɓe, amma duk wanda ya dayanta Allah subhanahu wata'ala da gaske,
imanin na gaske a zuciyar shi, to lallai ne ya ji cewa a zuciyar shi hanyar Allah hanya ce guda daya wadda take miƙaƙiya, babu kwano-kwano a cikinta ko kuma wani abu wanda zai kasance ya amsa sunan tuntuɓe ko tasgaro a cikin wannan tafiya. Da haka a nan gurin kamar bawa yana roƙo ne ga Allah subhanahu wataala, bayan ya gama jero yabo da godiya ga Allah, ya gama ƙulla alƙawari tsakaninsa da Allah na cewa zai bauta mishi shi shi kadai, kuma zai nemi taimako da agaji a gurinsa shi shi kadai. To ga agajin an fara nema. Babban agaji shine Allah subhanahu wataala ya tabbatar da ke akan hanyar gaskiyar da ya dora ki akan ta. Wannan sura da kike karantawa, kina karanta ta ne a matsayinki na musulma, a matsayinki na wadda ta yi imani da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a matsayinki na wadda ta yi imani da alqur'ani cewa gaskiya ne. To dan haka kina roƙon Allah ya tabbatar da ke akan wannan hanya ta shiriya da kike ci. Bayan shiriyar da ya miki, to ya ƙara miki shiriya, ƙarin shiriya shine ya ƙara miki imani da kankame dokokinsa da shari'arsa a cikin zuciyarki. Ki samu nutsuwa da sakankancewa da cewa hanyar nan da kike kai ita ce hanya ta gaskiya, wadda babu wata hanya mai miƙewa, babu wata hanya da za ta haifar wa da ɗan adam ɗa mai ido a rayuwarsa ta duniya da kuma makomarsa ta zamanto kyakkyawa a ranar gobe kiyama, sai wannan hanya ita kadai. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa siratal ladina an'amta alaihim, wace hanya ce wannan? Kamar mai tambaya ya tambaya, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu zuwa ga hanya wadda take miƙaƙiya madaidaiciya, to wace hanya ce wannan? Sai Allah ya ce siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda aka yi ni'ima a gare su. Suwaye waɗannan wanda aka yi ni'ima a gare su? Shine Allah subhanahu wataala ya fassara mana a wani gurin, wa man yuti'i Allah war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Allah subhanahu wataala ya bayyana mana suwaye wanda ya musu ni'ima, ni'ima wadda take amsa sunanta ni'ima ta gaske, ni'ima wadda take ita ce haƙiƙanin ni'ima da ɗan adam yake bukata, ba wani abu da ido zai iya gani na ƙyale-ƙyalen rayuwar duniya da muke ɗauka kamar shi shi kaɗai ne falala, shi shi kaɗai ne ni'ima ba. Haƙiƙanin ni'ima yana cikin ɗa'a ga Allah subhanahu wataala, haƙiƙanin ni'ima yana cikin ɗa'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cikin abin da Allah subhanahu wataala ya bashi saƙo ya zo mana da shi. Haƙiƙanin ni'ima yana cikin ƙoƙarin kwatanta saƙon da annabawa suka zo da shi, to ka ji da gaske so kake ka bi wannan saƙon sau da ƙafa. Gaskata wadda bayan Allah siddiƙai suka yi wa saƙon Allah, ka ji cewa kana so ka kamanta. Gaskata wadda shahidai suka yi mawa saƙon Allah, suka yadda suka sakankance cewa wannan hanyar Allah ce, har suka sadaukar da jininsu da rayuwarsu, suka sadaukar da dukiyarsu da duk wani abu da ɗan adam yake so yake taƙama da shi a rayuwar duniya saboda neman yardar Allah. To kai ma ka yi ƙoƙarin ka gasgata ko ka aikata irin wannan gasgatawa, ka gasgata Allah subhanahu wataala irin gasgatawar da salihan bayi suka yi, ka yi ƙoƙari kai kamanceceniya da su. Sai Allah ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa, ya ishi mutum kyakkyawan abokin tafiya, kyakkyawan abokin kwaikwayo, kyakkyawan wanda zai kasance kin gudanar da rayuwarki a kan kwaikwayonsa, shine irin waɗannan jerin gwanan bayan Allah da Allah subhanahu wataala ya lissafa su. Da haka ki yi ƙoƙari a cikin rayuwarki ta yau da gobe ki samar wadda kanki abokiya ko ƙawa wadda take mai neman yardar Allah, saboda wannan shine ake sa ran cewa zai haifar miki da ɗami, domin za ki kwaikwaye ta ko kin shirya ko baki shirya ba. Za ki tsinci kanki, ɗabi'unki suna naso a jikinta, ɗabi'unta suna naso a jikinki, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga mana misali na waɗannan mutane guda biyu da za ka iya zama da su, ɗaya ka samu alkhairi, ɗaya ka samu akasin haka. Ya buga mana misali da mai saida turare. Duk inda kika yi ƙawa wadda take saida turare kina zaune a kusa da ita, kin more. Mafi ƙarancin abin da za ki samu shine ki shaƙi da daɗin ƙanshi. To ta iya yiwuwa ta ɗauki turaren nan ta baki, ta iya yiwuwa ki siya ke ma ki amfana da shi. Ala ayi halin dai tarayya da ita ya zamanto miki ne ci gaba ne da nasara da jin daɗi. Kamar yadda in kika zauna a maƙotaka ko kusa da
wanda yake makeri ne yana amfani da zigaziki a gaban wuta a makera, to lallai sai kin cutu. Zafi ya ishe ki, tarzatsin wuta ya naso ki, duk ki kwashi kauri a jikinki, ki tashi ki fito daga gurin ba tare da nutsuwa ba, saboda me ba ki zauna a guri mai daɗi ba. Kwatankwacin haka ya kamata mu rika zaben kawaye da abokan da za mu rika kulla mu'amala da su a yau da gobe, domin ba ana fatar rayuwa bane ba kadai ta zamanto iya ta duniya. So ake a duniya a taimaki juna a rayuwa, a kyakkyawar rayuwa, gobe lahira a samu kyakkyawan sakamako. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Haka Allah subhanahu wataala ce duk wata kawance, duk wata abota, duk wata alaka tana tashi ne a matsayin adawa ranar gobe kiyama, sai alakar da aka kulla ta saboda neman yardar Allah, alakar da aka gudanar da ita bisa neman yardar Allah, bisa abinda Allah da manzansa suke so. Da haka in kina so ki sami kyakkyawar rayuwa, to ki samowa kanki abokan mu'amala waɗanda suke nagartattu, da wannan ne za a yi fatan cewa lallai rayuwarki za ta iya inganta. Sai Allah subhanahu wataala ya ce dhalikal fadlu minallah wa kafa billahi alima. Idan kika ga kin samu kanki kina kwaikwayon waɗannan bayan Allah, in kika ga kin samu kanki kullun damuwarki ya zaki ki gyara rayuwarki, ki bauta wa Allah subhanahu wataala, to ki kudire a ranki, ki yadda cewa wannan falala ce daga Ubangiji, ba wai iyawarki ba ce ko dabararki. Da haka siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim walad dallin. Allah subhanahu wataala ya ci gaba cewa ba waɗanda aka yi fushi a gare su ba, ba kuma ɓatattu ba. Ma'ana kina fatan Allah ya datar da ke hanya wadda take miƙaƙiya, hanya wadda ba irin hanyar da waɗanda Allah ya yi fushi da su, ko kuma waɗanda suka kasance ɓatattu suka bi ba. Akwai hadisi wanda Imam Nasiruddin al-Albani ya inganta shi, wanda Adi ibn Hatim ya rawaito, yake cewa manzon Allah sai ya kasance ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan aya, suwaye al-maghdubi alaihim, suwaye ad-dallin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi al-maghdubi alaihim sune wa yahudawa, ad-dallin kuma sune nasara, ma'ana kiristoci. Duk da yake idan muka kalli ma'anar ta cewa waɗanda Allah ya yi fushi da su, kuma waɗanda suka kasance ɓatattu, za mu ga dukkanin Yahuda da Nasara sun haɗu a kan waɗannan sifofi guda biyu. Dukkansu Allah ya yi fushi da su, dukkansu Allah ya ɓata, sun kasance ɓatattu, don haka Allah ya yi fushi da su bisa sakamakon aikin da suka aikata. To amma sai malamai suka ce idan mai tsayawa ya tsaya ya yi tsayi ya kalla, zai gane cewa wannan sifa a matsayin Yahudawa da Allah ya koma zan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fassara akan cewa suni al-maghdubi alaihim, wanda Allah ya fushi da su, wannan sifa ta fushin Allah ta fitowa fili karara akan su sama da kiristoci. Allah ya ce man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa 'abada at-taghut ula'ika sharrun makana wa adallu an sawa'i as-sabil. Karara Allah ya ce man la'anahu Allah wa ghadiba alaihi, Allah ya wasafta su da cewa ya tsine musu kuma yayi fushi akan su. Da haka tsinuwar Allah da fushin Allah ya fito ne a matsayin karar Allah ya yi musu, ba don cewa nasara Allah bai yi fushi da su ba, a'a sai don cewa waɗannan ɗin Allah ya ambata fushinsa karara a kansu, kamar yadda yake a kan Nasara da Allah subhanahu wataala ya tashi wasafta su, sai ya ce qad dallu min qablu wa adallu an sawa'i sabil, dama can sun ɓata kuma da suka tashi kuma suka ƙara ɓacewa a kan hanya wadda take ingantacciya. Don haka Allah ya wasafta su da cewa ɓatattu ne. Da haka a haka ma'anar ta ƙara fitowa fili, wannan ayoyi sun ƙara ƙarfafa waccan fassara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mawa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan a dunkule shi ne abinda wannan sura ta kunsa, ma'ana suratul fatiha. Mas'ala ta farko a gurguje da ya kamata a ce mun sani a kan matsayin wannan sura shi ne, mun karanta a zama wanda ya gabata cewa suratul fatiha wajiba ce a cikin wajiban sallah, har muka kawo hadisai da suke nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dole ne duk wani mai sallah ya karanta fatiha, ta yanda inda za a samu mai sallar da zai yi sallah bai karanta fatiha ba, to wannan sallah tashi bata cika ba, wannan sallah tashi naqisa ce. To menene matsayin karatun sallah da mutum zai karanta suratul fatiha? Malamai suka ce da wanda yake yin sallah shi kadai, ma'ana baya bin liman, ke kadai a gida kike sallah a ɗakinki, to wajibi ne ki karanta fatiha. Ga wanda yake bin liman,
As-sallah wadda take sirriya, ma'ana sallar da ba'a bayyana karatunta a fili, sallar azhar da sallar la'asar, ma iya cewa watakila har da sallar nafila, to zaki iya karanta, dole ne ki karanta suratul fatiha domin bakiya jin karatun liman a wannan lokacin. Amma ga sallolin da ake yin karatunsu a bayyane, kamar sallar asuba, sallar magriba, sallar isha'i, da wasu nau'i na sallolin nafila kamar salatul tarawih da ake yi yanzu a masallatai a cikin irin wannan wata mai albarka, to zaki shiru ne ki saurari liman domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yake da liman to zai bi abin da liman yake yi. Sannan kuma karatunki a sallah shine karatun liman. Idan liman yayi karatu to ya dauke miki karatu. Dan haka ba za ki zo liman yana karatu a sallah jahriya ke ma kina yi ba. Abinda ake so ki tsayi ki saya ki saurare shi, ki bi wannan karatun a zuciya kina mai halarto ma'anar wanda shine asalin maksudin karanta alqur'ani mai girma. Sannan abin da ya shafi idan an kammala suratul fatiha, lafazin amin da ake fada shi ma yana da asali daga nassoshi wanda suke daga ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayi umarni kuma ya aikata a matsayin shi na liman. Idan ya kammala suratul fatiha to zai ce amin, sannan mamu su ma mabiya da suke bin wannan jami'i za su ce amin a sallah wadda take ana karatunta a bayyane. Wanda har akwai hadisin da ya nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ce amin idan liman ya ce amin, saboda a iya dace a wani a cikin ku amin din shin ta dace da amin fadin amin na mala'iku. Dan haka mu sani fadin amin idan an karanta suratul fatiha a cikin sallah abu ne wanda yake a asali, matukar wannan sallah ta kasance sallah ce wadda ake karatunta a bayyane. Wannan dangane da abin da ya shafi ma'ana ko sako da suratul fatiha ta zo da shi kenan a dunkule. A gurguje a ƙarshe zan gaya mana abubuwan da za mu iya fita da su na fa'ida a cikin wannan sura mai albarka suratul fatiha. Fa'ida ta farko, alhamdulillahi rabbil alamin, mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana so a gode masa domin shi da kansa ya gode ma wa kansa. Godiya wadda take ta kadaita a gare shi ne shi kadai, babu wani abin halitta da za a yi mawa irin wannan godiya. Mu sani cewa yabo da jinjinawa yana kasancewa ne gwargwadon abin da mutum ya dace a kansa, gwargwadon abin da mutum ya yi. Za ka yaba wa Allah saboda ya maka ni'ima, ya ɗaukaka a gare ka sama da kowa. To amma za ki iya yin yabo da godiya ga ɗaya daga cikin bayan Allah bisa abin da suka aikata na alkhairi, sai dai kar ki wuce gona da iri, ki ɗauki ki ta kambamawa ki ta yabo bisa abin da ke kin san cewa ba su kai ki musu wannan yabo ba. Sannan in za ki yi yabo to ki yi yabo da kalmomi waɗanda suke sun dace, ba tare da suna nuna cewa akwai zakewa ko wuce gona da iri ba, watakila ma har ki ɗauko kalmomin da ɗan adam gama gari bai ci a ce an mishi amfani da su gurin yaban shi ba. In za ki yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to ki yabe shi da abin da yake da hakki na a yabe shi da shi. Kar ki wuce gona da iri ki ɗauko yaban da Allah ne kaɗai ya kaɗaita da shi, ki ɗora manzon Allah a yi magana ki ce ba a san annabi. Saboda me? Yaban da za ki ma wa Allah daban wanda ya dace da cikarsa da isassa, yaban da za ki wa manzansa sallallahu alaihi wasallama daban wanda ya dace da ɗaukakan matsayinsa da ɗaukakan sha'aninsa. Kowa ki ajiye shi a gurbinsa. Wannan ayoyi ko a cikin wannan sura ta nuna mana muhimmancin addu'a da yanda ya kamata a ce mutum duk inda yake, duk a halin da yake, to ya kasance mai godiya, mai addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala da neman agajinsa akan dukkanin al'amuransa. Akwai hadisin da yake cewa addu'a huwal ibada, ita addu'a ba komai bace ba face ne, ibada ce mai girman gaskiya. Sa inin da kike yin ibada to kike yin addu'a to kamar kina yin ibada ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Al-i'tirafu bin ni'ma, ki yadda cewa Allah ya miki ni'ima, ya azurta ki, ya halicce ki, ya baki da kaza da kaza da kaza. Ki rika jin hakan a zuciyarki kuma ki ambata a zahiri, domin wannan yana daga cikin alamomi da yake nuna cewa kin yadda Allah ya miki, kin yadda cewa ba wai dan kin fi wani bane ba, ba kuma faɗi irin wanda yake kunshe da alfahari ko fariya ko nuna kai ba, a aini ina, aini ina da kaza, aini na mallaki kaza, ba irin wannan ba. Duk sa'ilin da kika shiga yanayin da zaki ambata ni'imar da Allah subhanahu wataala ya miki, to ki ambata ta bisa nunawa zahiri a cikin lafazin ki cewa kin yadda Allah ne ya miki, falala ce daga gare shi. Sannan ki yi kokari ko ki rika addu'a
na cewa Allah ya azurta ki da abokan zama da abokan mu'amala waɗanda suke nagari wanda wannan yana daga cikin abin da muka fa'idanta da shi a cikin wannan sura neman abokin zama nagari yana da tasiri mai girman gaske neman abun kwaikwayo nagari yana da tasiri mai girman gaske a rayuwarka domin duk wanda kake so ka rika kwaikwaya duk wanda kake so ka rika kwafin abin da yake aikatawa to lallai zai zamanto yau da gobe kin kwashi wannan dabi'u nasa shi yasa sai aka yi miki wasici da cewa ki samu abun kwaikwayo wanda yake kyakkyawa wanda wannan ne zai haifar miki da rayuwa wadda take ingantacciya ya azurta ki da kyakkyawan makoma a ranar gobe kiyama da wannan ne muke kawo ƙarshen fassara ko tafsirin wannan sura mai albarka suratul fatiha ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mana albarka a cikin abin da muka faɗa abinda muka yi daidai Allah subhanahu wataala ya bamu lada ya bamu ikon aiki da shi wanda kuma muka yi kuskure ubangiji Allah subhanahu wataala ya yafe mana ya nusan mana da kuskuren mu kamar yadda na faɗa tun ran nan a abin da ya shafi gabatarwa muka ce ba za mu biyo tsari la Allah wanda aka saba da shi ne yanayin tafsiri ne yau da gobe ba yanzu mun kammala suratul fatiha la'alla wasu wanda basu ji wannan bayanin ba za su dauka in an tashi zama na gaba zamu ce me suratul baqara to mun dubi cewa mu kalli wasu al'amura wanda suke da alaka da rayuwar mata kai tsaye ko ta bangaren hukunce hukunce ko ta bangaren mu'amala ko ta bangaren zamantakewa ko da ba su keɓance su su kadai ba to ya kasance dai mata suna da wani rabo mai yawa a cikin waɗannan surori ko cikin waɗannan saƙonni da alƙur'ani ya zo da su to da irin haka ne za mu riƙa ɗauko surori sura bayan sura muna zama muna dubawa muna ganin meye abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko mana da shi na saƙo a cikinsu don haka insha Allah zama na gaba wanda zai kasance ranar litinin in Allah ya yarda za mu shiga cikin suratul hujurat wanda za mu duba a cikinta duba da muhimmancin da take da shi na ɓangaren koyarwa ta shari'ar musulunci akan abin da ya shafi ladabi ga Allah subhanahu wataala ladabi ga manzansa ladabi a cikin mu'amala tsakanin bayin Allah muminai a tsakankanin su Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ya Allah muna roƙonka da dukkan sunayenka kyawawa da siffofinka masu kamala wannan ibada da muke ciki ta azumin watan Ramadan ubangiji Allah ka karba mana ita Allah ka datar da mu ga aikata daidai ubangiji Allah ka sanya mu cikin bayinka wanda zaka yanta wuyansu a cikin wannan wata mai albarka ubangiji Allah ka ji kan iyayenmu ka gafarta musu waɗanda suke raye kuma ubangiji Allah subhanahu wataala ka tsawaita rayuwarsu ka azurta su da imani da cikakkiyar lafiya wannan zama da muke yi ubangiji Allah ka karba mana Allah ka sa mana albarka a ciki Allah ka sa ya kasance cikin ayyukan da zamu farin ciki da ganin shi a mizanin mu ranar gobe kiyama abinda muke tunatar da junanmu na alkhairi ubangiji Allah subhanahu wataala ka ba mu ikon amfana da shi bayan Allah musulmi suna cike da damuwoyi da bukatu a gurinka ya Allah mun yadda cewa Allah kai kadai ne mai yi kai kadai ne mai bayarwa kai kadai ne mai hanawa muna tawassuli da wannan zama da muka yi ubangiji Allah da waɗanda suke gurin nan da waɗanda suka ba mu sako mu isar na neman addu'a a gare ka ubangiji Allah subhanahu wataala ka biya wa bayinka bukatunsu na alkhairi dukkanin abin da ba zai kasance alkhairi a gare mu ba ya Allah ka musanya mana shi da alkhairi ka ba mu nutsuwa da aminta da shi اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته